Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina kuwa fatan alkhairi. Kamar yadda muka muku alƙawari cewa mun je hutun sati ɗaya na sakin Izzar So. To in Allah da gobe idan Allah ya kai mu Lahadi za mu sako muku episode 34 domin ci gaba da kallon Izzar So. Ku dai ku ci gaba da subscribing din Bakori TV a cikin manhaja ta YouTube domin ci gaba da kallon Izzar So. Nagode, ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lawal Ahmad akan layi. Ina muku fatan alkhairi. Sannan ina so in shaida muku cewa kamar yadda kuka sani duk ranar Lahadi muna kawo muku Izzar So a Bakori TV. To wannan karan ba za mu samu kawo muku shi ba gobe Lahadi idan Allah ya kai mu. Wannan ko ya samu dalili ne saboda wasu 'yan matsaloli da muka fuskanta wanda mu ma kanmu ba a sarrin mu hakan ta faru ba. Muna masu ba ku haƙuri da kasancewa wannan ba za mu nuna muku shi ba. In Allah ya kai mu sai wani satin sannan za mu kawo muku shi a Bakori TV. Ku dai abin da muke so da ku shine ku ci gaba da subscribe din Bakori TV sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon Izzar So a Bakori TV. Nagode. Samu cikin ta yayi muhalli cikin ta sunan ki da ya zane ki ce abare suna sannan muradina ni dai na yi nisa so san ki ne zahiri in ba ke ba sai rijiya in shiga lamari wanda ya so ki kamani da shi ne akwai bugun tambari dole ɗau guda ɗaya cikin moran nan akai kabari ko kallon ki ban san halaye da akan ki ne ba na da tausayi sannan a san ki ba na da ra'ayi a kalaman su mu ake kwaikwayi da na maje ko ina ba zan ce ba zan bi ki ba zanar kauna ko ina amu